Waɗannan kalmomi ne na Hausa waɗanda idan kuka lura da su ba su da wata ma'ana. To amma me yasa mawaƙanmu na Hausa ke yawan amfani da su a waƙoƙinsu? Ko kuma a waƙoƙin da za ku ji ana cewa a zamanin nan na yanzu, "Ayiye iye yaraye nanaye" kusan ya zama ruwan dare a kalmomin waƙoƙin Hausa. Misali, idan kuka kalli wannan waƙar ta bidiyon Kairat Abdullahi mai suna Mallaki Na. Ban san kaza na ci gasa, bar ni in numfasa. A haye, yara iye nanaye, da so na zo kai tsaye, mai kyan sunaye. Domin sanin asalin waɗannan kalamai a ƙasar Hausa, ku biyo ni Amina Awul Makwarari daga nan Premium News. Wato ai yaraye da iye nanaye da kuma soriye dukkanin